gashi dai mu ƴaƴan shi ne amma ya ɗauke mu kamar abokan shi ne. Yakan kira mu mu fira a yi raha kamar dai yadda dai jama'a suke gani a bidiyo a karatu. Lallai mahaifina ne wanda a cikin ƴaƴansa ni ne na biyar amma kuma a maza ni ne na uku insha Allah. Lallai dai sai dai mu gode ma Allah sakamakon cewa ba mu taɓa tunanin za mu riski irin wannan lamari kuma a wannan lokacin ba, duk da cewa dukkanin abin da Allah ya tsara to hakan nan dole babu makawa, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya intikali to babu wani wanda ba zai ba. Amma dai mun ji daban gaskiya, lallai yanda naga jama'a sun taru irin taruwan da aka yi wanda ko maulidin sa ba a yi, hakan ya sa na ƙara jin daban, sai nake ganin kamar ma maulidin sa ne kai ake, saboda irin wannan ne kaɗai muke ganin jama'a irin wannan, kuma hakan ya sa na ƙara jin wani abu na soyayyen annabi irin yanda yake ci, saboda soyayyen shi da annabi ta jawo mai haka da hidiman shi da annabi. Lallai abun da ina tuna nukan ji hawaye ya zo mu, gashi dai mu ƴaƴan shi ne amma ya ɗauke mu kamar abokan shi ne. Yakan kira mu mu fira a yi raha kamar dai yadda dai jama'a suke gani a bidiyo a karatu, to mukan yi irin wannan zaman bai ɗaure mana ko kuma kaza kuma wallahi rayuwar mu da shi mun ga karatu sakamakon shi shehu ba wai mai kuɗi bane irin yadda jama'a suke tadi. A'a, idan ya samu kuɗi a rana yakan kasa ne kashi uku. Kashin farko ya hidiman iyali, kashin farko ya raba ma jama'a kyauta, kashi na biyu kuma zai ijiye ne na maulidi, tarin shekara yake ma maulidi shi wannan maulidin. A yau aka saukai ji aka ce to a yau zai fara tarin na shekara mai zuwa, ba wai kudin a dunkule suke zuwa mai kawai soyayyen shi da annabin da jama'a haka.